Umar Abdulkadir Santiraki Allahu Akbar Sarki mai tausayin talaka Allah Ubangiji ya baka nasara Ya rage barada Allah ka bani kudi in sai mota la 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 kai kai ka ji kudi wahalalle mai goge wasa ni ne wahalalla an da kan wannan ne bari in ga ma billahi ladin na fi karfin ka ce mun wahalalle bazan gajiya ba zaune in baka labari kana baka ban labarin banza kana haukar ka zaune in baka labari kana iskar ka bari man matsa da takalma nan kusa saboda na ga kai barayin takalma bari in ga ma wannan da kake gani ana kira sa Umar Abdulkadir Santaraki bari in ga ma kaga na farko ba da maganin nuwa kyauta bari in ga ma na biyu ciyar da miskinai na uku billahi la ilaha illa huwa daukan nauyin karatu tun daga primary ka secondary school yake bayan Allah bari in ga ma wannan da kake gani shi yasa aka rubuta farar tafiya suka riba kai farin banza ba billahi lazi santaraki kenan Allah dama shi ne santaraki kwarai mako wanda ke kira sarki nubi shi ne Umar Abdulkadir ba Allah Allah bari in ga ma billahi lazi dama shi ne kwarai mako ai ka ka zan yi ai to ka san me faru kai ka ga akwai wata rana wannan shi yo kan warga kamata aure ayya dai ni kenan fita wallahi mata aure ina ni da ina jin sunan nan ina jin sunan nan ina ta Allah Allah ganshi Allahu akbar baka san ta Allah Allah ganshi to ga ka ga ina haruna mishi ah kai barku ga dan uwana barku ga barku ka ina so sai ka gana da mai girma tukuna dan Allah ba mai ba mai mun fara zuwa ka gana da yaran sa kafin mu isa to mu je gun yaran mu je gun yaran ai magana ta da kai gaga no dile ne wasun tayi Allah Allah ya yi Allah ah kai kai mata fa bar mu a kofar gidan nan ko kana ga mu bin barin aje wannan kaje Allah Allah raba ni da irin su Yakubu kaza ka tire mana ah Allah raba mu da irin su Kalimson kaga yan yuska ne su Kalimson ba eh dan na mai dan ya ga mun je wala shi ne kai sauri mana haka nake ai ina ga ma idan muka gaisa da mai gida kaga zahiri Allah za ka yi mamaki wannan haka yake billahi la ilaha Allah sadaka sa kake yi ah to kai kaga zahiri ai wallahi shi ne Yakuba ai kaga mai gidan ma waye ana human leader ina ta uwa babar mata shi ne human mili ba komai ka ji ba an ce hu gabar mata shikenan na duka man ka ce fin bili dan ka dade ina zuwa human leader zan kira mun ta kan ka dade dan marka haka dake ran ka dade me yake tafa da ku yanzu a wannan ba wayo Allah hatan banzan da ba hira ko muka yi yi wallahi wallahi ran ka dade ba ko ne mu gaisa ba ma an zo lafiya ran ka dade da wuni Allah lafiya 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 ya kariya ah ran ka dade naji kana waya kana kiran kaman fulu mulki wannan hima yana mun ran ka dade na ku ka gane gaskiya ke eh hajiya yana ma yanzu abin da aka saba za a yi ah wannan sai hukum mai sauki kware kuwa mu wai ta san koyi muke da shi da mai shi da koyi za baka ji an ce Alhaji Musa sabon yaro balle san tsira ki kon Allah wannan haka yake wannan haka yake kuma aka ce suka yi baka barin banza ba hi za ka rubuta barin ta to yanzu bari in sallame ku da godiya ne na fito da cin jiki ma an kike kake neman baka riga kai ba hu da Allah an ce mai yanzu ga wannan dan marka a ni ko nai Haji ya daina ta da mu nan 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 da wace dubita kuma da shi ta da da banka da ga wannan har ba mun tana marka banka wallahi ranka da dai zan zo maka aikin gida Allah ya nuna mana juma'a ka zo da shi za a mar abin da mai gida ya saba yi ranka da dai za akwai aikin gida zan na yi wanka wanke ba ho ka wuce kai mun wanke wanki da kuka kai amma ba Allah Assalamu alaikum Malam Musa ya kake kaje hakalo wallahi kaje hakalo wallahi a gida to ya ayyuka kaje hakalo wallahi wai zan dan shiga gida ne wallahi na bar mota na akawo shi yasa na ganka kafa wallahi dan gangaro eh wallahi wallahi lafiya kallo wallahi